Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Gimbiyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Gimbiyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Gimbiyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Fari da rabbana wanda yake mana ko'ina, Anas Garba wakili ne an kyautar da ka bani na gode dole na bayyana. Anas Garba wakili ne an Wasu in suka ji musu yi zagi wasu su jinjina, Anas Garba wakili ne an ba mu da damuwa domin mu duka naka na. Anas Garba wakili ne an Sai da isar ka ne za mu haye samaran mu ba kuna. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Tare daɗin salati a gurinsa mu ba. Anas Garba wakili ne an Wanda ya zo da gyara ya cire mana fargaba. Anas Garba wakili ne an Alaye sahabbansa suna a sahun gaba. Anas Garba wakili ne an Suna rika a raina ba zan rike gaibu ba. Anas Garba wakili ne an Wanda ya ɗauki hanyar soya wahala ba zai sha ba. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Sannu sarauniya Rabi'a yau ranar ku ce. Anas Garba wakili ne an Yau aka ɗaura auren ku ba ce ku ce. Anas Garba wakili ne an Duk makiyan ku na gansu sun fita firgice. Anas Garba wakili ne an Ku yi haƙuri da junan ku ina maku tsokaci. Anas Garba wakili ne an Kullum makiyan ku yau dai Allah ya kai ku kwankwanci. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Anas kai ka zama angon Rabi'a Gimbiya. Anas Garba wakili ne an Mai haƙuri da tarbiya ba ta halin tsiya. Anas Garba wakili ne an Dama kyan cikar sarki sai da sarauniya. Anas Garba wakili ne an Ga angon kinan Rabi'a sashi a zuciya. Anas Garba wakili ne an Shi kuma zai hidimta miki bashi bari kiyo jinya. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. So ya haɗa ku ni kuma ne muku tambari. Anas Garba wakili ne an Duk sanadin ku ne yau jama'a duka ayari. Anas Garba wakili ne an Sannu farin wata kai ka zamo hasken gari. Anas Garba wakili ne an Na fari a miji gurin Rabi aka haɗa ayari. Anas Garba wakili ne an Baka da damuwa Anas tun da gidan kai tsari. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Bikin su Shattima ne wannan ba na kanana ba. Anas Garba wakili ne an Da gida ga fari a zan jaki baka da fargaba. Anas Garba wakili ne an Sai da faran an duk ba a fi ka ba. Anas Garba wakili ne an Na ga maza da dama ban hangi kamar ka ba. Anas Garba wakili ne an Alƙawari rike an goran ka kaudata ba. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Allah ya nufa na yau sai na faɗa. Anas Garba wakili ne an Yau ka ƙara girma gashi an jaddada. Anas Garba wakili ne an Dama can da girman ka daɗi ne kai biɗa. Anas Garba wakili ne an Mai haƙuri da sai kake yau sai na faɗa. Anas Garba wakili ne an Daga da gaskiya Anas al'umma suna shaida. Anas Garba wakili ne an gwangin biyar Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura.
ga su sun zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Mama Hauwa wa gaishe ki dole a gaida ki. Anas Garba wakili ne ango. Ga Hajiya Rashida ta zo a gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Hajiya Talatu ma na ganta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Iyaye gurin ango yau dole kwai murna. Anas Garba wakili ne angon Gimbiya Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Uwar gidan jarumi Anas dole na gaida ke. Anas Garba wakili ne ango. Yau mun tare ne murna ga ma'adab da ke. Anas Garba wakili ne ango. Kannin ango na murna ga magurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Tafiya Garba na murna ga ta dandali. Anas Garba wakili ne ango. Amina Garba na murna yau ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Farida Garba na murna ga ta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Samira Garba na murna yau ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Maryam Garba na murna ga ta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Da Hindu Garba na murna ga ta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Hawwa Garba na murna yau ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Hafsat Garba na murna ga ta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Abba Garba na murna ga shi gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Malkairi ta yi murna yau ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Iyayen amarya duka yau sun zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Ga Hajiya Asma'u tana nan gun biki. Anas Garba wakili ne ango. Ga Hajiya Luba ita ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Gwaggo tana wurin matar sarki ta mace. Anas Garba wakili ne ango. Mama mai cibi ma ita ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Mama Sakina ma ita ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Momi Arwa ma ita ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Kannin amarya duka gasa a dandali. Anas Garba wakili ne ango. Aisha ta mace na ganta gurin biki. Anas Garba wakili ne ango. Hafsa a gaida ke makin zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Ga Usman da shi na gan sha'aran biki. Anas Garba wakili ne ango. Yayin amarya su duka ma sun zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Yaya Bashiru ma na gan sha'aran biki. Anas Garba wakili ne ango. Amti Nafisa ma na ganta gun biki. Anas Garba wakili ne ango. Kawayen amarya duka su sun zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Mardiya Salihu ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Sau da ta gaida ke har da na saifa bala gaishe. Anas Garba wakili ne ango. Maryam na ta yin murna Hauwa ma tana murna. Anas Garba wakili ne ango. Rayyanatu ta taho tare da Zainabu gun biki. Anas Garba wakili ne ango. Ga Masa'uda ma ita ma ta zo biki. Anas Garba wakili ne ango. Cadon muka ne wanda yake muku tambari. Anas Garba wakili ne ango. Yau auren ku an daura Rabbi ya sanya albarka. Anas Garba wakili ne angon Gimbiya Rabi'a Ahmad yau auren ku an daura. Anas Garba wakili ne angon Gimbiya Rabi'a Ahmad yau auren